ku ji wai za a bashi miliyan 10 sai ka ce ya bada ajiya. Miliyan 10 Maryamu za ta biya diyan bata min suna in ji Dizel. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake saudar ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Shararren mawaƙin salon hip hop Ibrahim Rufa'i wanda ake lakabi da Dizel ya maka jaruma Maryam Mura a kotu tare da wasu mutum 5. A daren yau ne muka ga jaruma Maryam Keke wanda ake lakabi da Secret Superstar ta masana'antar Kannywood ta bayyana wani rubutu a shafin ta na Instagram take cewa ku ji wai a bashi miliyan 10 sai ka ce ba mutane ajiya, sannan kuma da bayani kamar haka. Dizel ya maka jaruma Maryam Bud a kotu akan sai ta biya shi miliyan 10 akan bata mishi suna. A wani bi kafin bulla wannan rubutu a shafin ta na Instagram mun ga mawaki Dizel nan bayani kamar haka a shafin nashi na Instagram, inda yake yin bayani kamar haka. A satin da ya gabata na wallafa wani bayani a shafi na Instagram inda nake cewa mutanen suka yada magana a kaina sannan kuma